Jarumi Ibrahim Yamu Baba, barka da zuwa. Yawwa, barka dai. Shin me yasa ake ce maka angon Sambisa? To dalilin da yasa ake kirana da Yamu Baba angon Sambisa saboda rawar gani da na taka a cikin wakar Sambisa. To shine dalilin da yasa mutane suka min lakabi da Yamu Baba angon Sambisa. In naku ko arami yake na ce da ke zuwa zanayi, kin san garin masoyi bayi nisa ga wanda ya ra'ayi. Bayan irin taka rawar ganin da kuka yi kai da Zainab Sambisa a Sambisa ta 1 da ta 2, har mutane suna zargin cewa kun yi aure. Menene gaskiyan al'amarin? Gaskiya wannan tambaya ta ban dariya saboda na kwana biyu ina shan dariya akan wannan tambayoyi. A gaskiya tsakani da Allah babu maganar aure tsakanina da Zainab, babu kuma alaka ta soyayya. Ni da Zainab ɗan uwa ne kamar wa da ƙani, kuma kamfaninmu ɗaya, kuma sa'annan Ubangiji Allah ya zo ya haɗa mu akan wannan sana'a da muke yi ni da ita. To shi yasa yanayin shaƙuwarmu da ita da mutane suke gani shine suke tunanin akwai wani alaka tsakanin mu, to amma babu wata alaka ta soyayya gaskiya. Dogo mai wanke godiyar kakanmu shekaran jiya Aisha zuma miya tije. To ni ne nake zama gunjinyar tun gaba ni da ikon da zan gusa in bar shi. Yanzu kenan babu soyayya, amma idan soyayya ta shiga tsakaninku nan gaba ko kuma ita ta ce tana son ka, za ka yadda? To gaskiya a halin yanzu dai gaskiya ni ina da budurwa yanzu haka, amma komai na Allah ne, komai yana iya juyawa. Bayan da rayuwa ba ta kasancewa, kana naka ne Allah yana nashi, amma babu wata alaka tsakanina da ita. Yanzu za mu iya sanin wace ce budurwar taka? Ke na yi mantuwa tuntuni gargace ba ban gaya miki ba, ni nan ina da mata biyu kari ba zai wa in yi ba. To tana nan kawai. Yanzu dai kana so ka tabbatar ma da 'yan mata cewa ba a kasuwa kake ba? To gaskiya zan iya cewa rabi a kasuwa nake, rabi ba a kasuwa nake ba. Dan yanzu haka ina da budurwa amma ba wai mun yi aure bane. To kuma kamar yadda na faɗa a baya, shi harkar rayuwa gaba ɗaya lamari ne na Ubangiji. Kana naka ne Allah yana nashi. Ta iya an jima idan matata ce zan aure ta, kuma matata bace Allah zai iya sauyawa, shiga wani sauyi ya shigo ciki. To shin yanzu bayan Sambisa na 1 da na 2 akwai ci gaba ne ko kuma ya ƙare? Alhamdulillah, Sambisa masoya ne, su suke bibiyar mu, suke janyo mu, suke ƙara sa mu muke yin ta. Saboda lokacin da muka yi na 1 su suka bi mu, suka dinga baran na 2, muka yi musu, suka ji daɗinta, sannan suka sake baran na 3. To yanzu alhamdulillah mun yi shikin din na 3, nan da kwana kaɗan insha Allah za mu sake musu, shi zai zo gare su in Allah ya yarda. Sannan kuma bayan wannan duk wani abu da ya shafi harkar Sambisa ko waƙoƙinmu, idan ba a YouTube channel ɗinmu na 3SP TV aka gani ba, to wani ne ya saci fasahar mu. Duk wanda yake buƙatar wani abu da ya shafi namu bidiyon mu ko audiyon mu, ya je YouTube channel ɗinmu mai suna 3SP TV, a nan zai samu duk wani abun mu. A yanzu haka mun yi shiri, mun yi ɗammara na ɗaukan mataki da duk wanda ya sake satan fasahar mu ko ya ɗauki kayan mu ba tare da sanin mu ba, akwai tsatsauran mataki da za mu ɗauka akan duk wanda ya aikata wannan abu. Za ku ci gaba ne har illa masha Allah, ko kuma akwai inda kuke tunani idan kun kai za ku dakata? Tabbas za mu ci gaba da yi, saboda mu abinda 'yan kallonmu da mabiyanmu suke so shi muke kawo musu, saboda don mu dinga faranta musu a koda yaushe. Kamar yadda muka yi na 3 nan za mu sake musu, idan suka buƙaci na 4 insha Allah za mu yi musu shi akan kuma lokaci mu ba su shi in Allah ya. To Jarumi Yamu Baba, daga ƙarshe me za ka ce wa masoyanka? Alhamdulillah, a masoyana tsakanina da su sai dai godiya da kuma fatan alkhairi, saboda gaskiya da irin ƙaunar da suke nuna mana da kuma irin ƙaunar abubuwanmu da suke yi, muna jin daɗi matuƙa sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar soyayya, kuma muna roƙo su ci gaba da bibiyar mu domin su dinga kallon irin sababbin abubuwan da muke kawo musu a YouTube channel ɗinmu mai suna 3SP TV. Na gode. A shekara 2 in na yi cefa ne 3 to kin ci arzikin mai maka.
ki ganne in faɗa miki ne gaskiya ba za ne aure da damuna. Sa'an nan masoyan namu kar su manta akwai zafafan waƙoƙi irin wa'annan na barkwanci wanda za su sa ku nishaɗi kamar su matar sarki, kamar su kishiya, kamar su awanki gara da dai sauransu ma kala-kala za ku dinga ganin su za mu dinga kawo muku shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Amma yanzu da farko ku saurare mu a Sambisa kashi na 3 nan ba da daɗewa ba zai zo gare ku. Ari ya kike yi mun ja'ira ba za da yake kai na Sambisa ba. To jama'a kamar kullum ni ce taku Maryam Ila ɗan gwamna wacce aka fi sani da 'yar gwamna. Ku ci